yanda dai garin ne zama guda daya babu uban da zan ba mu. Da. Wani ma tsayawa wani kwance leda zan yi. In ya bara rage na gobe ba ma kuwa. What? Bari ma dai gani. Garin nan yayi yawa. Sai na rage na gobe. Saboda yanzu rayuwar nan ya a hankali. Bari in cika ruwa yanda zai auki. Yawwa. Alƙur'an yaron nan. What? Kaga na zo nan gurin na zo na ni kaɗai go? Shi yasa ai na zo in taya ka fira. Ka zo ka taya ni fira? Ni ma dama yanzu dai dama nake son wuce. Ni da na zo in taya ka fira kuma za ka ce min za ka wuce? Ka sani duk inda aka ga Galadima za a gani. Eh to, da wannan dan wannan amma dai daman wucewa zai. Amma ka san menene? A'a. Daman ga fatanya haƙe. Daman baba ne wallahi ce je gona in yi sassabe to kaga ai na samu abokin rakiya ko? What? Ina ciwo yake ba ga na ɗau wannan ba. Dama ni ko da ka ganna anan magani zan je in siya shi yasa da na ga ragowar ruwa na ɗauka. Alƙur'an tun jiya ciki na ke ciwo na gaya maka yanzu haka zuwa zan nemi magani. Shi kenan je ka nemi magani. Zan ɗau fatanya na je ka nemi magani. Ka zo ka gaya min wani wai. Dan bura uba to ai ni dama na faso ka wuce. Zaka ce mu wace yanka ciwo yake. Ka fatanyin nan sai amfani. Ba zai gani. Ina ga ma juya ma ba. Ai ba ciwon ciki kake ba ko menene ne yanzu inda inna lillahi wa inna zo dan kwara zo garin nawa wannan ko da sai ka biya garin nan da hana aboki na jini kai za ka